bani mamaki ka ga gudan ma'aikata sai ka ga wai mata ka shugabantar mata kuma ga maza fa to me yana su wai sai ka ji wai mace ta ce wai akwai abinda namiji kai mace ba ta yi kwarai akwai shi ni na ta yi tsari ga kurba a gura uba kai hitsari ya shiga daidai ba kana kawo ta kai tabbatun ai dole na su samu ka gane su wai mace gaba ɗaya wai mace ita a shugaban wuri wa alaikum assalam a shugaban wuri dole na shin ba dole ba kuma tana da rashe kaji ka ba zai samu mulki ba kamar ya rashe nan ba gane ba ne nan kawa dole ta hika mukami kamar yan cara Tun sai dai wai. rago zai ba ka da hankali amma dai ana buro ba yanzu ka ware ganin ta ni kai ni da goda kaji ba batun mukami ne kai ba ma bare ka gani wannan ni a malam sai mun tawo